Wani saurayi mai yawan ibada ya rikida ya koma abun tsoro sanadiyan shiga jikinsa da wani hatsabiban aljani ya yi, har ya kai ga ya yi ƙoƙarin kashe iyayensa. Ga labarin kamar haka. Wannan saurayi ya kasance mai yawan ibada. Duk lokacin da ya je sallar asuba yana haɗuwa da wani mutum a masallaci. Bayan an idar da sallah suka yi hira game da addini. Bai taɓa tunanin wannan fira zai zama masa abin al'ajabi ba. Wata rana bayan sallar asuba sai wannan mutumin ya fara yi masa firar aljanu. Ya ce da shi, shin kana so ka shiga ilimin duniyar aljanu? Sai saurayin ya ce da shi, a'a, don aljanu suna cutar da mu ne kawai. Sai mutumin ya ce da shi, a'a, ba shaidanun aljanu nake magana ba, ina nufin musulman aljanu. Shin baka so ka gana da musulmin aljani? Shin ka san zai koyar da kai ilimin addinin musulunci kuma ya yi maka da'a saboda musulmi ne kamar ka? Sabida haka ba zai cutar da kai ba. Me kake tunani? Saurayin ya yi shiru, sannan ya yi tunani, mutumin nan abokina ne na tsawon lokaci kuma muna ibada tare da shi, ba zai cutar da ni ba kuma ba zai sa ni in yi shirka ba kamar yadda nake ji matsafa suna yi. Daga ƙarshe saurayin ya yarda. Sai wannan mutumin ya ce da saurayin su haɗu gobe a masallacin, zai kawo masa littafin da zai haɗa shi da musulmin aljani. Saurayin ya kasa bacci da dare, yana ta tunani da jin daɗin bai taɓa tunanin akwai hanyar ganawa da musulmin aljani ba ta hanya mai sauƙi wanda ba zai taɓa imaninsa ba. Washe gari sun yi sallar asuba sai mutumin ya ba wa saurayin wani tsohon littafi, ya ce da shi littafin na kunshi da duk sirrin yadda zai gana da musulmin aljani. Saurayin ya je wurin aiki amma hankalinsa na kan wannan littafin. Yana dawowa gida ya ɗauko littafin ya buɗe, sai ya ga daga ciki akwai wasu ayoyin alkur'ani haɗe da wani irin rubutu da wani yare irin ta aljanu. Akwai daga ciki wasu kalan zane masu sarƙaƙiya da ban tsoro da kuma sunayen manyan aljanu. Saurayin ya fara karanta littafin har ya kai ga inda yake son ya gani, sai ya yi ƙoƙarin ganawa da wani sarkin aljanun musulmi. Zai yi azumi na sati kuma ya karya azumin da biredi da dabino kawai, sannan ne zai iya karanta surkullen da ke shafin. Bayan ya kammala azumin sai ya kulle kansa a ɗakinsa da daddare don kar iyayensa su ji abin da yake yi. Bayan shirya komai ya fara karanta surkullen da bai san ma'anarsu ba. Can sai ya ji wani kalan nishi mai dumi da ban tsoro kusa da kunnen shi ta baya. Can sai kofar ɗakinsa ya buɗe ya kuma rufe da kansa, sannan hasken kendir da suke ɗaki duka suka mutu. Ya kasance cikin duhu, hakan ya sa ya ji cewa a ransa abun ya yi. Can sai ya ji an ɗaura hannu a kan kafaɗarsa. Tsoro ya lullube saurayin. Sai ya ji an ce da shi, zan kasance mai biyayya a gare ka, faɗa min abin da kake so. Saurayin ya kasa yarda da abin da ya ji, har ya fara jin kansa kamar wani sarki. Bayan ya samu natsuwa sai ya yi ƙoƙarin juyawa domin ya ga mai magana amma bai ga kowa ba. Ya kasa bacci, abubuwa na ta zuwa masa a rai. Ya yi tunanin yanzu da ya gana da aljani me zai bukata shi kuma daga gare shi, domin ya san duk wannan ba zai zama kyauta ba. Saurayin ya fara fashin aiki, kullum yana ganawa da aljanin. Ya zama mai yawan kasala da kuma yawan bacci, har sai da aka kore shi a wurin aikinsa. Abinda saurayin ya fara tambayan aljani shine kuɗi. Ya zama shahararren mai kuɗi, asusunsa na banki ya cika makil da kuɗi. Aljanin na yi masa biyayya akan duk abin da ya tambaya. Shi kansa bai san ta yaya abubuwan ke faruwa ba. Magana da aljani ya zama masa ibada kullum. Bayan ganawarsa da aljani ya manta gaba ɗaya da mutumin da ya bashi littafin. Aljanin ya ɗauke masa hankalinsa akan duk abin da zai sa ya gane yana cikin sarƙaƙiyar rayuwa ko gane halin batan da yake ciki. Lokaci na ta wucewa, saurayin ya fara ji a jikinsa cewa komai nasa ya canza. Ya daina kula da sallah da duk wani ibada na bauta, abin da bai taɓa faruwa da shi ba a baya. Ya zama mai yawan fushi da rashin ɗa'a. Iyayensa sun fahimci hakan su ma. Ya koma yin rayuwarsa shi kaɗai, ya daina mu'amala da abokanansa. Ana nan sai abubuwa suka fara juyawa. Wata rana da daddare mahaifiyar shi ta hana shi shiga gida. Ta ce da shi, yau da safe ka kusa kashe mahaifinka, ka yi ƙoƙarin kashe shi, ni ma ka yi ƙoƙarin haka a kaina, saboda haka ka tafi gidan yayanka ka kwana, wani abu yana damunka. Saurayin ya kasa fahimtar abin da mahaifiyarsa ta faɗa mai, domin ya kasa tunawa ya yi ƙoƙarin kashe iyayensa. Ya fara jin tsoro, yana tambayan kansa me ke faruwa da ni, da gaske ne na yi wannan abun? Ya faɗa a ransa cewa amsar wannan tambayin shine aljanin da na gana da shi, domin yana yawan jin wasu irin hayaniya a kansa kuma baya iya sauraron karatun alkur'ani. Yana ji kamar yana ƙonewa in yana saurara. Cikin firgici ya gudu zuwa masallaci domin duba wannan mutumin da ya bashi littafin, amma bai gan shi ba. Ya yi ta sa ido ko zai gan shi har tsawon sati bai gan shi ba. Mutumin ya ɓace masa. A nan ne saurayin ya gane babban kuskuren da ya tafka. Bisa kuskure ya ɗauki hanya mara ɓillewa a gare shi. Ya ɗauki littafin daga gidan iyayensa ya fara neman mafita a ciki na
kore aljanin. Daga ƙarshe ya karanta cewa ba zai rabu da wannan aljani ba har sai ya ba wa wani littafin kuma sun yarda sun karanta kamar yadda ya faru da shi. A nan ne ya fahimci yaudarar da mutumin nan ya yi masa. A take ya yi alwala ya yi sallah ya kuma roƙi yafiya da gafarar Allah. Aljanin ya yi duk abin da zai yi na tsoratarwa don kar ya yi sallah. Washe gari sai iyayensa suka kawo malamin ruƙiya. Yana fara masa ruƙiya sai ya faɗi ƙasa ya fita daga cikin hayyacinsa. Bayan awanni sai mai ruƙiya ya tashi saurayin ya ce da shi, bakin aljani ya shafe ka. Sai ya gaya ma malamin ruƙiyan da iyayensa duk abin da ya faru. Mai ruƙiya ya ce da shi, haka masu tsafi suke yaudarar mutane da fakewa da musulman aljanu. Bayan yawan ruƙiya da aka yi ta yi masa da addu'o'i da malamin ya bashi yana ta yi har ya samu sauƙi. Aljanin ya rabu da shi, ya samu aiki ya kuma ci gaba da ibada cikin aminci.